da kyau yan arewa mu farka. Wato sana'a ta dogaro da kai wajibi ne a cikin rayuwa. Kuma ana son duk sana'ar da kake yi ya zama kana kokarin ci gaba daga wannan sana'a. Kakka samu wata karamar sana'a ka rike ta gigigi ka ce kai tun da aka san ka duniya da yalo to kai har abada mai yalo aka san ka da shi tun kana yaro ka girma ka tsuha kai wane ne mai yalo ba yin haka nan. Kakkare na sana'a amma kuma ta zama ma matakala duk kaskancin sana'a kana iya yin ta amma rika kokari kana wuce ta sai ka ban mana baya wannan sana'a sai ka rika ci gaba. Amma akwai sana'ar da duk yadda za a yi da wannan sana'a dai to yanayin wannan sana'a kaskanci aka saba gani a wurin ta to kaka dawama wuri guda. Gaskiya ne. A ce kawai kai abin da aka san ka wane ne mai tura baro ruwa yake sai da kana dan shekara 20 zamanin karhinka wannan abun kake ka kai 30 ka kai 40 ka kai 50 kawai a ga dattijo dan shekara 60 yayi wannan adadin shekarun duka baro kawai yake turawa ya kamata ka samu ci gaba. Gaskiya ne. Daidai ne farko ka faro da baron amma da abin da ka tara na baron da baron duk sai da suka yi gaba. Ina fata an gane. Gaskiya ne. Saboda wannan kaskanci in tabbatar maku wallahi tallahi yana ba mu takaici musamman mu arewa. Ka ɗauka yanzu tashin da ake yi daga arewa a tahi kudanci wurin nema. Dibiyan da mutanen mu yanda suka saba da kaskantattar sana'a tun wurin tahiya zaka ga mutum wulakance yake tafiya. Babban mota yake zuwa ya tarawa ya hau can sama ruwa da sanyi da iska duk ya kare kanshi daga nan har ya je can kudun kuma idan ya je kudun bayan ya gama watannin da zai yi kuma lokacin dawowa ma bisa ita zai dawo. Shin in wurin tahiya baka da hali ne to ina kuma nemo wanda kai can. Saboda haka da ya je can din ma kaskantattar sana'a yake yi. Shine yankan farce ne wankin hula ne gyaran lema to ita lema sabuwa ma nawa take balle ka ce kawai ita zaka rika gyarawa. Gaskiya ne. Ya kamata ya zama kana yi ma kanka fada kuma abun takaicewa can inda suke zuwa suna taruwa mafi rinjaye ban ce ma duka ba zaka tadda wasu harkokin mata ne kawai da shegantaka kawai za su kare ne su baro kudin can suka nemo kudin kuma can suka basu. Subhanallah. Zai dawo bai ma kowa komi ba bisa wannan mota da ya hau bisa ita zai dawo sai ya dawo ya kama ƙarya yana cewa wallahi tallahi tsinannun nan muka haɗu da su mun shawo kwana fando gari kenan sai ga su yana so ya ce fashi aka yi mai wuya kuma ƙarya yake cikin buji aka yi fashin can Legas. Billahi zai cikin buji aka yi wannan fashi can Legas aka yi shi munafiki. Kenan akwai bukata ya zama musan ciwon kanmu wurin kokarin sana'a ta dogaro da kai. Yanzu bari in buga maka misali da mutanen kudu. Ai su ma suna zuwa nan arewa nema ko ba su zuwa? Suna zuwa. To su ma bisa irin wannan babban mota suke hawa su taho? Bisa irin ta suke komawa? Irin sana'o'in da muke na kaskanci in mun je can su muke yi su suke yi? To me zai sa ba za mu gyara kanmu mu tambaye kanmu ba? Gaskiya ne. Su motoci ne fa luxurious zaka gansu da AC da komi cikinsu suke tahowa in za su zo nan kuma cikinsu suke komawa kuma in aka zo duk wata katuwar kasuwa zaka ga manyan harkoki suke yi baka ganin dai bari ma misali da Inyamuri kana ganin Inyamuri ya zo ne yana ma yankan farce ko yana tura baro baiwa to ba haramun bane yin karamar sana'a daidai ne kakkare ne karamar sana'a amma yi matakala da ita. Jahilci shine ka dawwama akan ta ya zama tunda aka san ka kawai wannan abun shi kake yi. Gaskiya ne. Ina fata an gane a ce tun da aka san ka kai wannan abun wani abu ne ka kila agwaluma kake sai da ka tsuha haka tsuha kana sai da agwaluma. Yanzu akwai da za ka yi biyan bukatar kanka kan aje ta wani baiwa. To ya kamata wannan abun mu gyara shi kuma babu abun da al'adanmu da abun da muka saba da shi irin abubuwan nan guda biyu su suke tawaye mutane suna hana su ci gaba. Duk da shi wannan abun ba haramun bane wato mutum ya karkata ga kullun shi tunanin shi ya zai yi ya tara ƴaƴa kuma ya tara mata shi jima'i da tara ƴaƴa wannan abu shine addinin shi ya tare shi yake yi to tunda Allah ya ce maka zuyyina linnasi hubbu shawati minan nisa'i wal banina wajibi ne dan adam yana son mata da ƴaƴa to amma na cewa akai ya zama wannan abun shine aikin ka wallahi tallahi shi kuma wannan aibu ne saboda zai hana ka ci gaba kwata-kwata a rayuwa wannan tunanin shi kadai zaka yi zaka karar da rayuwarka ne akan wannan abun don zaka zo ka tattara ƴaƴan ka tara guda 10 wanda in aka dunkule su ba su kai ɗaya na kirki ba
dan na farko cikin 'ya'ya goma ba mahaddaci cikinsu, sannan kuma ba injiniya ba likita, sannan kuma kana iya cewa wai Allah ne bai nuha ba. Shin wai ka kai su makaranta ka biya kuɗi aka ki koya masu? Kai kare Allah ya ware ya ce bai san ka? Yanzu da ka karkata bangaren so kake ka tara su, ai ga sunan ka tara kwatsa-kwatsa. To da ya zama cikin su baka da ajanda cewa kana so ɗaya ya zama likita ko ɗaya ya zama injiniya ko ɗaya ya zama mahaddaci alkurani, ai kaga ba wanda yayi. Amma tarawai da ya zama so kake su taru, ai sun taru. Gaskiya ne. Amma da ya zama ba ruwanka da tarbiyya, ba ruwanka da su haddace Qur'ani, ba ruwanka da su zama injiniya, ba ruwansa da su zama likita, duk ga nan ka tara su. In ka dunkule 'ya'ya goma ba ɗaya na kirki guda ɗaya hisu. Gare ku. Dan ba wanda zai huce takaici. In ana neman mahaddata ba a kiran shi, in ana neman injiniya ba a kiran shi, in ana neman likita ba a kiran shi. Kuma yana da tsara wanda shekarunsu ɗaya, shi an sa shi makaranta ya zama injiniya, ya zama likita ko ya zama mahaddaci, shekarunsu ɗaya, bambanci shi wannan ya more uba wannan bai more ba. Haka yake. Matsalar da aka samu kenan. Da karamar matsala ba. Sai ka ce ai Allah ne ke bai nufa ba. Yanzu kai zan tambaye ka, me yasa kake game man shari'a da kuma tauhidi ka game man su wuri daya? Game su haka yake. Bari ma misali yadda zaka gane abin kirikiri. Shi dan adam wajibi ne la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Abinda kake so sai kayi motsi akan shi. Yanzu zan tambaye ka, da kaga yarinyar da kake so da aure, ya zama wannan yarinya kana so ka aure ta, shiru kai kace in Allah ya nufa rabona ce ita za ta neme ni, haka kai? A'a. Duk yadda kai ba sai da ka gano gidansu ba? In zamanin yanzu ne ka samu lambarta, in zamanin da ne kuma ka gano gidansu, wa ya koya ma maganganun nan masu daɗi da ƙarairayi da kai rika gauraya da su? Ba wata bukata ce gare ka ba sai kai yunkuri dan bukata ta biya. To yanzu shi ma ƴaƴan da ka haihuwa idan kana da wata bukata akan su cewa ina so su zama kaza, me zai kana hana ka yi yunkuri dan su cimma wannan nasarai? Ya kamata mu san ciwon kanmu, mu yi kanmu faɗa da kanmu. Bai kamata ya zama hatta da wurin da muke zuwa. Yanzu idan ka diba mutanen kudu da suke tahowa nan nema, wallahi zaka ga Inyamuri ya taho da matar shi ya sa ta cikin kemis din shi ita ke jika mai garin kwaki, saboda haka kuɗin da ya samu garin ku to wani abu zai je yayi na ci gaba. Amma kai kuma zaka je can ka yi kaskantar sana'a kuma ka ba matan can kuma ka taho haka nan, kuma ba ruwan shi da mata nan. Shi kuma nan matar shi ya taho da ita tana jika mai garin kwaki. Ya kamata mu yi wa kanmu faɗa. Waɗannan ayoyin guda hudu alaramma daga farkon su har ƙarshe abin da suke koya mana harkar sana'a. Aka zo kan magana wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bil ardi ba'da mautiha, tana magana kan harka ta noma, duk wani albarka ta cikin ƙasa. Aka dawo kan wa inna lakum fil an'ami la'ibra, harka ce ta kiyo. Sannan aka zo kan wa min samaratin nakhili wal anabi tattakizuna minhu sakaran wa rizqan hasana, harka ce ta kayan furu wanda su ma noma su ake a ƙasa. Sannan aka zo kan wani ma'adanin wanda shi kuma wa auhara baka ila nahli an ittakhizi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Harka ce ta kasuwanci, aikin hannu ne, ka je ka saka wannan abun, sana'a ce ta hannu, ka je ka liƙa mazuma ta zo ta shiga sana'a hannu ce. To yana da kyau mu koyi sana'o'i na dogaro da kai.